Jama'a Assalamu alaikum, ga labaran duniya tare da ni Hafsat Iliyasu Dambo. Kotun Koli ta Najeriya ta sanya ranar 22 ga watan nan na Afrilu domin ci gaba da sauraron korafe-korafe da suka shafi rikicin shugabancin jam'iyyar PDP da ma na jam'iyyar ADC. Babbar jam'iyyar adawa ta ADC yanzu haka tana can Abuja a babban birnin tarayyar Najeriya, tana gudanar da babban taronta duk da ƙoƙarin hana mata muhalli da gwamnatin APC ta yi. Kotu a jihar Kaduna ta bayar da belin tsohon gwamnan jihar Nasir El-Rufa'i wanda ke fuskantar shari'a a gabanta kan zargin almundahana bayan biyan kuɗin beli naira miliyan 200. Ga cikakkun labaran. Kotun Koli ta Najeriya ta sanya ranar 22 ga watan Afrilu domin sauraron korafe-korafen da suka shafi rikicin shugabanci a jam'iyyar PDP. An ɗauki wannan mataki ne a ranar Talata ta hannun wani kwamitin alƙalai guda 5 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muhammad Garba bayan da kotun ta amince da buƙatar a gaggauta sauraron shari'ar. Ƙorafe-ƙorafen na PDP sun fito ne daga wani ɓangare na jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin tsohon ministan ayyuka na musamman Kabiru Tanimu Turaki, wanda ke ƙalubalantar hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke a ranar 9 ga watan Maris. Wasu manyan 'yan siyasa da suka halarci zaman kotun na ranar Talata sun hada da gwamnan jihar Oyo Sheyi Makinde tare da sanata Turaki da sauran manyan jigajigan jam'iyyar. Shi ma rikicin shugabanci a jam'iyyar ADC, kotun Koli ta sanya ranar 22 ga Afrilu domin sauraron karar cikin gaggawa. Mai shari'a Lawal Garba, wanda ya jagoranci kwamitin alkalai guda 5 ne ya tsayar da ranar bayan dukkan bangarorin da ke cikin shari'ar sun amince da takardun da aka gabatar a gaban kotu. Tsohon dan majalisar dattawa mai wakiltar yankin Kogi ta Yamma Dino Melaye ya bayyana cewa babban taron jam'iyyar ADC zai gudana a ranar Talata duk da damuwar da aka nuna a baya kan amfani da Rainbow Event Center a Abuja. Melaye, wanda jigo ne a ADC, ya faɗi hakan ne yayin da yake magana da manema labarai a wurin da za a gudanar da taron. Wannan na zuwa ne bayan zargin da sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar na ƙasa Bolaji Abdullahi ya yi a daren Litinin cewa an yi yunkurin ƙarshe na matsa lamba daga ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike tare da FCDA domin tilastawa mai wurin taron soke shirin. Abdullahi ya bayyana lamarin a matsayin barazana ta siyasa da kuma danniya. A cikin wata sanarwa da ya fitar ta shafin X, ya ce bayan mun biya dukkan kudaden da ake bukata kuma muka kammala shirye-shiryen taronmu na yau Talata, mai Rainbow Event Center ya sanar da mu cewa ya fuskanci matsin lamba daga FCDA da ministan FCT Nyesom Wike cewa idan ya bari ADC ta yi amfani da wurinsa za a soke lasisinsa. Ya kara da cewa an riga an kulla yarjejeniya a hukumance tare da biyan dukkan kudade. Yana mai bayyana lamarin a matsayin yunkurin kawo cikas ga halastacciyar harkar jam'iyya. Ya ce amma sun riga sun sanya hannu kan yarjejeniya da shi, za su gudanar da taron su yau Talata kamar yadda aka tsara a Rainbow Event Center. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga kafar yada labarai ta ATS Hausa da sauran kafafen yada labarai a nan Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. Kotu a jihar Kaduna ta bayar da belin tsohon gwamnan jihar Nasir El-Rufa'i wanda ke fuskantar shari'a a gabanta kan zargin almundahana. A safiyar Talata, kotun ta bayar da belin El-Rufa'i bayan an biya kuɗin beli naira miliyan 200. An bayyana cewa El-Rufa'i zai ci gaba da kasancewa a tsare a hannun hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ICPC har sai ya cika sharuɗan beli kimanin guda 10 da kotun ta sanya wa tsohon gwamnan. Zarge-zargen da ake yi wa Nasir El-Rufa'i sun samo asali ne daga lokacin da yake gwamnan jihar Kaduna. Sun hada da zargin sa da sa gwamnatin jihar ta fitar da kimanin naira biliyan 11 zuwa wani kamfani da ba a yi masa rajista ba domin aikin jirgin ƙasa na cikin gari wanda ba a aiwatar da shi ba. ICPC ta kuma zarge shi da amincewa da karɓar kimanin naira miliyan 289.8 a matsayin kuɗin sallama daga aiki fiye da abin da doka ta tanada. Sauran zarge-zargen sun hada da zargin almundahana da fiye da dala miliyan 1.8 daga rancen World Bank, bayar da kwangilar naira biliyan 4.6 ta CCTV a cikin birnin Kaduna ba bisa ƙa'idojin saye da gwamnati ta tanada ba, da kuma haɗa baki domin bayar da cin hanci ga masu binciken gwamnatin tarayya. Sai dai Nasir El-Rufa'i ya musanta dukkan zarge-zargen da ake yi masa.
haka kuma yana fuskantar wata ƙara daban mai kunshe da tuhume-tuhume guda 10 a gaban babbar kotun tarayya, inda tun da farko aka gurfanar da shi a gaban mai shari'a Rilwan M. Aikawa kan zarge-zargen da suka shafi wanke kuɗi da kuma karkatar da dukiyar jama'a da mallakar ta ba bisa ƙa'ida ba. Babbar kotun jihar Kano ta soke duk wasu tuhume-tuhume na cin hanci da rashawa da ake yi wa tsohon kwamishina tsohuwar gwamnatin Abdullahi Ganduje Murtala Sula Garo. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake raɗe-raɗin cewa Garo ne zai zama sabon mataimakin gwamna Abba Kabir Yusuf. Ana sa ran kowane lokaci gwamna Abba Yusuf zai sanar da wanda ya zaɓa a matsayin mataimakinsa bayan gabatar masa da mutane 3 don zaɓa a cikinsu. Ƙarshen labaran duniya. ATS Hausa, kafar yada labarai ta zamani.